Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar duniyan nan, barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan gida namu. In yau ne farkon zuwanka wannan gida namu, a danna mana subscribing ta yadda da mun ɗora muku sabon karatu za ku ke gani kuna ɗauka kuna amfana. To kamar yadda kuka saba da yau ma muke tafi muku da wani babban mashahurin asiri na kasuwa da masu matsalar rahin ciniki da masu matsalar rahin taruwar abu. To duka mun zo muku da mafita. Mai takobin Yasin ya zo muku da mafita. Yadda ake wannan aikin shine muka ɗauko takardar ma gaba ɗaya muka ɗora muku don ku gani ku ɗauka ku amfana. Shine muka zo muku da shi. Mai takobin Yasin ne ke tafe muku da wannan abu domin a samu mafita daga irin wannan matsalar. Jama'a ƙasa da kuke ta mana fatan alkhairi, mu ne muku fatan alkhairi saboda kun ɗauki alkhairi a gidan alkhairi, kun aikata kun ga alkhairi. Da wanda kuma suka ɗauki amanar aikin suka danƙa mana muka aikata musu suka ga alkhairin da suke so suka same shi suke fatan alkhairi, to mu ma haka mu ne muku fatan alkhairi da fatan alkhairi da kuke mana na alkhairi. Mai takobin Yasin ne ke muku wannan bayani na wannan asiri na yadda za ku samu kasuwanci, kasuwarku ya dinga tafiya yadda ake buƙata, kuɗi suna taruwa. Shi ne muka sawo muke muku wannan bayani. Kada ku manta, subscribing shi ne abin da zai ƙara ƙwarara mana gwiwa cewar kuna bibiya kuna kuma jin daɗin al'amuran namu. In mun ga kuna yi mana subscribing shi ne za mu tabbatar da cewar wannan fa bayan Allah suna jin daɗi, suna ƙaruwa da mu, suna jin daɗi da al'amarinmu, mu dinga ƙara samun ƙwarin gwiwa da za mu riƙa ƙara ba ku wa'annan manya-manyan asirarruka. Amma muna gani ba mu ga subscribing ba, dole mu yi sanyi wajen cewar to wannan aiki namu ai ba ƙaruwa ake da shi ba. Tunda ba a ƙaruwa da shi meye amfaninsa. Mu kuma muna ne saboda al'ummar musulmi baki ɗaya. To kuma muka ga ba ma ganin haka, to ba a jin daɗin abin sai mu ƙyale shi. To yadda ake wannan asirin kasuwar, kun gan shi, rubuta shi kawai ake a jikin farin ƙyalle. Idan aka rubuta shi a jikin farin ƙyalle ana samun yadi fari ne babba wadda zai ɗau muka wannan katimin ƙafa 41. Ɗan space ɗin nan na tsakiya a nan kawai za ka ke rubuta sunanka kowanne kusurwa huɗun nan. Ɗan saman wannan rubutun to za ka rinƙa sa sunanka ne kawai. Yawwa za ka rinƙa sa sunanka ne kawai. Shi kuma ainihin tsakiyar katimin kawai za ka sa almalu ne kawai kasiran. Yawwa idan ka sa almalu kasiran ana samun kaji ne fa amma guda 41. Idan ka samu kaji guda 41, wannan ƙyalle da ka rubuta wannan sai ka nannaɗe shi ne. Amma kan ka naɗe za ka sa ƙasar masallacin Juma'a a ciki da wata babban kasuwa da ake ji da ita, za ka sa ƙasarta a ciki. Za ka saka ƙasar wannan babbar kasuwa da wannan masallacin Juma'a sai ka nannaɗe. Sai ka zo ka karanta Kahfu ƙafa 7. Aka karanta Kahfu ƙafa 7, to shi kenan sai ka nannaɗe ta, sai ka je ka tona rami mai kusurwa 4 a gidan tururuwa, ka tafi da farar dawa sai ka sa wannan laya, sai ka binne, sai ka baza wannan ɗin. Kaga ai tururuwayin suka fito za su zo su hau kan ramin da ka binne ɗin suna ta ci suna murna. To haka abokan kasuwanci za su ke yi da kai. Duk tsadan kayanka suna siye suna murna suna farin ciki, haka za su rinƙa yi. In ka dawo gida wannan kaji guda 41 za ka yanke su ne. In ka yanke su za ka gyatta naman ne kawai. In ka gyatta naman sai a raba ma jama'a al'umma su ci, suna farin ciki da jin daɗi. To haka mutane za su rinƙa suna ciniki da kai, suna ba da kuɗi, suna sayayya, suna jin daɗi, suna farin ciki kuma albarkar abin na zuwa gurinka. To wannan haka ake aikata aikin wannan aiki. Mai takobin Yasin muna so kowa ya ce yana jin daɗi.
shi ne ya sa muke ta ƙoƙarin mu ɗoro muku wannan babban mashahurin asiri namu ta yadda kowa zai gani ya amfana. Wasalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatuhu mai Takobin Yasin TV.